Zaɓina, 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 zaɓina. Zaɓina, zaɓina nake so. A'a Umaima, kada ki shagwaba ni, ki bar ni na ƙara azama wajen mallaka kuma ta har abada. Ka mallake ta Rashid, ka mallaki zuciyata da gangar jikina, jini da tsokar jikina, umarninka kaɗai suke ji Rashid. Tabbas kun ƙware wajen jifan juna da muggan kalamai na soyayya masu ratsa zuciya. Ni kaina da nake tsaye ina kallon ku, ban san lokacin da na fada cikin shauƙin so da ƙauna ba. Tabbas kun dace da juna, sai dai kash. Wace ce ita? Wace ce wannan? Sunana Jamila, kuma ni ce zan raba ku. Tabbas kai majinyaci ne Aso. Ban fahimce ki ba. Ai duk masoyi majinyaci ne, in ji wani mawaki. Kalmar kawai na ɗauka, amma ba haka amsar take a cikin zuciyata ba. Labarinsa kawai kike bani, ashe ya fi haka a zahiri. Ta yaya aka yi kasancewa ina nan? Me yasa kike ƙoƙarin ƙaryata amintar da ke tsakanin zuciyoyinmu? A jini na ji anan kaɗai zan iya same ki. Ka kwantar da hankalinka. Sunanta Jamila kamar yadda ta faɗa maka. Kuma ƙawata ce tun ƙuruciya. Zaɓina. Amma kin so ki zalunci zuciyata. Da yanzu zaman asibiti ya kama ki. Ban gane ba. Raba ni da Umaima tamkar raba ni da lafiyata ne. Kin ga kuwa zaman asibiti ya zama dole. Ba za ta kai ga haka ba. Aranta kawai za ka bayar. Zan baki. Amma kuma da sharaɗin za ki riƙe min ita amana. Na karba. Da juna min ya alƙawari to duk tsanani ba ma rabuwa. Zaɓina, zaɓina, zaɓi. Wannan fara'a ce ta dace da dawoma akan wannan kyakkyawar fuskar taki. Ina da yakinin yadda fuskar ki take da kyau, haka kike da kyakkyawar zuciya mai tausayi da jinka. Musamman yadda idanuwan da suke gwanin sha'awa. Na san ba za su so su bar hawaye daga fuskar masoyi. Kina mamakin gani na ko? Ki daina mamaki, domin yanzu kika so magana. Masoyi. Ƙarin gwiwanka da rashin tsoronka sun burge ni. Tabbas ka ƙware wajen iya tsara magana da jifan zuciyar masoyi da kalaman da rai ya fi buƙatar su. Ashe ba ni kaɗai na fahimci haka ba. Amma fa sai dai kamar ba za su yi tasiri. A juri zuwa rafi in ji Hausa. Me kake nufi kenan? Ina nufin sannu a hankali, watan haka ta za su ci. Umaima, ya kamata ki zubar da makaman kiyayyaki akan wanda zuciyarsa take kwana kullum cikin bege. Idanuwansa ke zubar da hawaye saboda rashin gani. Kunnuwansa ke toshewa saboda rashin jin sautin. Umaima, soyayya duniya ce, soyayya rayuwa ce. So, rai ne ga dukkanin wani halitta da bashi. Bawan Allah. Me yasa ba za ki tausaya zuciya da za ta iya sadaukar da rayuwarta saboda farin ciki?
zaɓina zaɓina nake so me kowar bakin ciki na ita ke lallamata uban mata magiya ba da sinki nake. Wane ne wannan ma'abocin tsara kalmomi masu ratsa zuciya? Tabbas kalamansa sun shige ni, amma wane ne shi? Maima, waye shi? Assalamu alaikum masoyanmu na duniya baki da. Ku kasance da mu a duk ranar Laraba da misalin karfe 8 na dare a tashar mu ta YouTube mai suna Zaɓi na TV domin kallon shahararren wannan shirin namu mai suna Zaɓi na. Kada ku manta duk ranar Laraba da misalin karfe 8 na dare a YouTube channel mai suna Zaɓi na TV daga naku Prince YKB comedian kuma editor. Nagode, kar ku manta ku danna mana subscribe sannan ku danna ƙararrawa. A jama'a assalamu alaikum, kamar nan ku sani ni ne na ku dan mura baban tinkiya aka bakin balarabe tsohon saurayi na masa da sabon saurayin Jamila na gudu abban ku ta Madini baban bura ubayatu. So da Allah ja annabi jama'a ku je YouTube ku rubuta Zaɓi na TV domin ku kalli wannan zan kadai dan aikin da namu mai suna Zaɓi na. Sunan aikin fa kenan Zaɓi na, sunan YouTube channel din mu Zaɓi na TV. Ku je ku daddanna mana subscribe sai ku daddanna mana kararrawa domin samun ayyukan mu da zarar mun dora kai tsaye ba tare da kun sha wahala ko kun yi fitsari a tsaye ba. Nagode. Alaikum jama'a wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kamar yadda dai kuka sani suna na Ekado, muna gayyatar ku wata sabuwar YouTube channel da muka bude domin kallon wani sabon zazzafan series mai suna Zaɓi na a YouTube channel din mai suna Zaɓi na TV. Ku je dan Allah ku danna mana subscribe ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun zafafan shirye-shiryen mu da zarar mi ya azumi ba nake ji ba.